A wani ƙauye akwai wata yarinya mareniya wato wadda take ba uwa ba uba kuma ita kaɗai ce a gurin mahaifiyarta. Lokacin da mahaifanta suka rasu suka bar ta sha wulakanci a gurin kishiyar mahaifiyarta wadda take da 'ya'ya maza da mata waɗanda duka sukan taru a kanta su rika yi mata wulakanci. A cikin wannan yanayin kullum da sassafe takan je jikin wata kurna ta zauna ta yi kuka. Wannan kurna tana yin 'ya'ya masu yawa ga kuma zaki. Abincin ta kenan daga safe har yamma kuma idan za ta koma gida sai ta ɗibi waɗanda za ta ci da daddare. To akwai wani ɗan sarki attajiri mai suna Aminu wanda babbar 'yar kishiyar mahaifiyarta take masifar so. To amma shi kuma baya santa. Shi kuma yakan je shan iska ya hau kan wannan bishiyar kurna da mareniyar take zama a jikinta ta sha 'ya'yanta. Yana kallon kowa amma babu wanda zai ganshi dan ganyen bishiyar ya boye shi. Shikenan wata rana mareniyar tana zaune sai dan sarki ya sako daga bishiya sai ya ce sannin ki amma ta sai ta ce yau wa samari. Aminu ya ce me ke damun ki ne kullum sai in zo in ganki a gindin wannan bishiya har ma domin tunanin da yake baki san zuwa na ba kuma gashi kika riga ni zuwa dan ni sai da la'asar nake zuwa har in hau bishiya ba tare da kin ganni ba. Sai ta tambaye shi ta yaya yake iya zama a cikin wannan bishiyar duk kayoyi sai ya ce ni na san dabarar da nake yi. Haka dai suka ci gaba da hirarsu har ya kawo ga magana aure sai ta ce ni dai mareniya ce bani da uwa bani da uba. Sai dan sarki Aminu ya ce yau na zama uwa da uba a gurinki. Suna nan yana kiranta har ya fara zuwa gidansu da yar kishiyarta ta gane dan sarki ne yake zuwa gurinta sai ta ce ta san makircin da za ta yi sai ta sayo allurai da yawa ta je ta sassoka inda Aminu yake zama. Idan ya zo gurin mareniyar da zuwansa sai zauna akan alluran nan kuma gaba ɗaya alluran suka shiga jikinsa. Nan da nan ya fara jin zazzabi ya tashi ya tafi gida. Ciwon dan sarki da ya gagara warkewa babu irin maganin da ba a yi ba. Wata rana marainiya ta tafi ɗiban ruwa a rafi sai ta ji aljanu suna maganar dan sarki ba shi da lafiya amma da an samo kashin tsutsotsi masu cin mutane a bayan wani gari mai nisa aka jika masa ya sha to zai warke. Da marainiya ta ji sai ta yi maza ta ɗauki goranta ta je gida ta aske kanta ta shafe jikinta da bakin tukunya ta sa kayan maza ta ɗauki kwano kamar almajiri zai je bara ta kama hanyar wancan gari mai nisa inda ta samo kashin tsutsa mai cin mutum har sai da ta yi tafiyar shekara 2 kafin ta isa gurin tsutsotsin. Sai ta je gurinsa a hankali ta kwanta don su ji motsin tafiyar ta za su cinye ta. A hankali ta yi ta lallabowa daidai bayan ta samu abin da ta je nema sai ta kama hanyar garin su ta isa lafiya. Bayan ta dan huta sai ta kama hanyar gidan sarki ta tarar da mutane makil sun cika fada suna jiran mutuwar Aminu. Da zuwa fada sai ta fara bara mutane sun dauka namiji ne suka ce kai kana ganin dan sarki babu lafiya amma sai ka zo kai mana bara dan baka da kunya. Sai ta ce ku bar ni duba shi ko zai warke akwai wani magani da nake tafa da shi. Sai suka daka wa dan almajiri tsawa suka ce sai ta ce ni ma abin nan gwada da kira aka bar shi ya shiga da shiga sai ta ciro wannan kashin tsutsa ta jika ta ba dan sarki ya sha nan take sai ya fara amai duk ya amai da ciwon da ke damunsa ya warke sarai. Kowa yana mamakin dan almajiri a cikin farin ciki sarki ya ce zan baka gida da dawakai da dukiya mai yawa. Shi ma sarkin bai san da mace yake magana ba sai ta ce a'a bana son wannan. To sarki ya ce me kake so ba tare da bata lokaci ba maraini yadda ake zato namiji ce ta ce ni dai babu abin da nake so kamar zoben hannunsa. Dan sarki Aminu bai taba zaton zai rabu da wannan zobe ba amma sai ya cire ya bata ta karba ta tafi. Bayan kwana biyu sai je gidan su marainiya a cikin fushi ya ce da ita a duk garin nan babu wanda bai san da rashin lafiya ta ba amma ke baki taba zuwa gani na ba. A cikin tattausar murya ta kalle shi ta ce zauna ka ji labari. Ya zauna ta fara gaya masa yadda ta gama sai ya ce ƙarya ne idan magana ki gaskiya ce to me aka ba wa dan almajirin. Sai ta ce zobe. Ya ce to idan ke ce nuna mun zoben. Sai ta dauko ta bashi ya duba zobe ya tabbatar da zoben sa ne. Daga nan ya fara mamaki ya dauke ta suka je gaban babansa suka gaya masa labarin komai yasa aka daura musu aure aka yi gagarumin biki kuma aka ba su kyautar gari guda da dukiya mai tarin yawa.